Assalamu alaikum ɗalibi ɗaliba ko kuma in ce ɗalibai ya danganci wa ke kallo da sauraro a daidai wannan lokaci. Barka da zuwa darasin nan ta 18 a yayin da za mu yi koyarwa a kan wannan kan magana da muke kira teburi. To teburin da za mu yi magana ba irin wannan ba ne, sai dai a gidan dare ne wanda ake sarrafa rubutu, wato kamar in ce kwalaye ya danganci dai yanda ka gane, sai dai idan muka fara za ka gane abin da nake nufi filla wato ita teburi ana amfani da ita a Microsoft Word wajen tsara yanayin gudanarwan abubuwa ko kuma in ce al'amura. Misali in ce yadda za a kasa timetable kenan, ko na lokaci ko kuma na wani abin da za a iya aiwatarwa. Saboda haka a nan ne zan gaya maka asirin yadda ake yin abin nan kaf. Saboda haka bari mu haura bisa fuskar na'urar nan domin mu fara. Wato na farko dai idan ka zo zuwa nan inda za ka ga insert, sai ka danna insert. To idan ka danna insert za ka ga teburi a nan. To za ka iya kawai ka danna teburin nan, amma kawai ni zan so da a ce kawai ka gangaro ƙasa nan inda za ka ga wannan kifiyar mai kallon ƙasa mai nuna cewa akwai wasu abubuwan da ya kamata ka sani a ɓoye. To kana danna za ka tare da wayannan gidan daren ga sunan, da zaran ina tafiya da jaɓin na'ura ta gefen dama za ka ga wasu 'yan layuka suna fitowa, in na gangaro ƙasa ma suna fitowa, ya danganci yaya motsin ta take. Yanzu na matsa haka za ta ƙaru, na matsa haka za ta ragu. To bari dai mu yi dai mai kashi 4 dai, ko kuma ce 4 da 3 dai, duk yanda ya kaya za mu ga abin da za mu iya yi da shi. To idan muka zaɓa muna sake ita jaɓar na'urar, za mu ga ta haifar mana da yanayin yanda na yanka. To saboda haka za mu fara ne, idan kuwa ka ga mazubin rubutun nan ya fara bambami a tsakiyar, to ya nuna maka cewar yanzu haka ka shirya domin ka fara aiki da ita. To yanzu dai bari mu misali, ba wuya ina so yin wani taro na ƙara juna sani wa matasa, sannan kuma ina son gayyaci wayansu 'yan malamai da za su zo su yi koyarwa akan wayansu ababai. To misali sai mu fara cewa rana ko kuma in ce kwanan wata, sannan sai in ɗauki a jaɓin na'ura ta in zo in ceki nan wajen, sai in ce malamai, sannan sai in ce kan magana akan abin da za su zo su yi koyarwan kenan. Sannan sai in zo ni nan sai in ce lokaci, saboda ɗaliban da za su zo su san daidai wani lokaci za a fara. To kaga idan kuma kana so ka maida abu wato ma'ana, ba dole sai kana amfani da ita wannan jaɓin na'ura kana zuwa a cikin kwali ba. Bari nuna maka wani abin da za ka yi. Idan ka zo ka misali ka danna wannan, ko kuma ma daga nan ɗin ma dai, idan ka danna wannan madanin da ake kiranta tab, to ita da kanta za ta gangaro ƙasa zuwa kwali na ƙasa. Idan na danna tab yanzu kaga ta gangaro ƙasa domin in rubuta abin da nake son rubuta. Saboda haka bari in ce 5 ga watan Mayu 2019, sannan sai in sake danna tab, kaga ta ƙaura. Sai in ce to Malam Usman Zambuk shine malamin da zai koyarwan, sai in ce tab, sai kaga ta ƙaura zuwa ƙarƙashin kan magana. To zai koyarwa ne akan mu ce sabulu. Sai mu sake danna tab, sai mu ce za a fara ne, shi wato malamin zai fara nashi koyarwar a misalin ƙarfe 10:30. To don sake gangarowa ƙasa tab ɗin ne kawai. To misali a ce ka ta danna tab har ka zo ƙarshe, to da zaran kana so ka sake wani rubutu a ƙasa, ba wuya an zo an samu ƙarin wayanda za su yi magana, to kana danna enter za ka ga ta buɗu haka. To idan muka yi backspace ta sauka ba, to da zaran ka sake danna tab a ƙarshe, to za ta sake haifar maka
da wata sabuwar layi ne da wasu gidan dara. Duk lokacin da ka zo ƙarshe kamar nan sai ka sake danna tab, to ta riƙa haifarwa ba yanda ba sai ka koma kana wasu zane ba, ita da kanta za ta maka wannan aikin. To abu na biye kuma da nake so mu sani a nan shine kana da yanci ka tsuke kwali guda, kana da yanci kuma ka ko ta hannun dama ko ta hannun hagu. Misali yanda nan kwanan wata yake, idan kuwa na kama nan wajen zaka tarar da wata zare, idan ka ja ta sai ka saki a nan, to kaga bangon ya zo iya nan kenan. To zaka iya misali in ce na lokaci ina son dan tsukar da su, sai in yi haka, to kaga ya matsar da ita rubutun wato na lokacin. Sai dai abin da nake so mu gane a nan shine cewar idan kana so ya zama daidai wa daida, to nan ma za ka iya yi. Wato misali yanzu ka zo nan ka zaɓi nan sai ka yi right clicking, to za ka ga anan ya ce maka distribute evenly, wato row ɗin kenan, wato daga sama zuwa ƙasa ya zama turatan su ɗaya ne. Idan kuma ka zo ka nan column, wato hagu da dama, wato wannan yanda na buɗe nan wajen na ƙara nan wajen, to in ka ce evenly, to zai raba gidan daren daidai wa daida, girman su ɗaya. Yanzu ina dannawa zaka ga ya koma gidan jiya, ka gani. To bugu da ƙari abin da nake so mu sani shine za mu iya kuwa jan wannan, bari mu ja wannan ka gani, tunda na ja wa'annan, to ina so ne su zama evenly, wato haka. To idan kuwa na kama gabaki ɗaya nan wajen sai na yi right clicking, sai na ce ina so a distribute mu row ɗin nan evenly, to ina dannawa, to kaga ya sa kowa zanna daidai. Dalili kuwa da ya sa kaga na saman bata yi ba saboda ban zaɓi har da sama, daga sama har zuwa ƙasa bane. Dan daga inda ka zaɓa shine inda ita na'ura za ta yi abin nan. To amma yanzu bari mu sake gwada mu gani. Idan muka ce distribute evenly, to yanzu kaga an saka su a cikin lissafi. To abu na biye shine kana da yanci ka sa rubutu-rubutun dukansu a tsakiya. Idan muka lura za mu ga kwanan wata ta yi sama kuma sai ta yi gefe. Ba wani abu ne, ta bi dokar wannan tsarin rubutunmu kenan, tunda mun sa ta wato tana nan left align, to shi yasa kowa ya hannun hagu. Inda ko mun ce nan center ne, to zaka ga rubutun ta yi center. To yanzu misali yanda na sa wannan yanzu ita mazubin rubutu tana nan tana bambami, to da zaran na zo wajen tarin tsakiya zaka ga ta towa tsakiya. To misali idan na ce 15 ga watan Mayu 2019, to yanzu kaga dai rubutun tana nan a tsakiya bata yi gefe ba. To akwai abin da muke kira wato alignment, wanda za mu iya aje ta a tsakiya kuma ta tsaya daidai tsakiyar kwalin. Idan kuwa muke so dukansu su zama a tsakiya, muna da yancin mu zo mu nan sai mu ja na'urar ita jaɓar na'urar mu zuwa tsakiya nan, sai kuwa sai mu ce center. To kaga ta riga ta kawo ta center, sai dai center ne amma kuma ba a tsakiyan ita wannan kwalin ba. Domin mu yi haka ba wani abu ne, za mu iya zuwa mu yi right clicking, sai mu gangaro nan inda aka ce cell alignment. To idan muka zo cell alignment, to in kaka lura wanda ta nuna ruwan ɗorawa, wato ta nuna tana sama ne kuma a tsakiya. To saboda haka sai mu zo nan tsakiya, wato nan center alignment. Idan muka danna, to ya kawo kowa zuwa tsakiyan ita wannan kwalin. To bugu da ƙari in kuka lura wayannan ɗin su ma haka suke, amma dai bari mu sake mamaye su domin su tafi tare. Idan muka yi haka sai mu ce tarin tsakiya, sannan kuwa sai mu yi right clicking, sai mu zo cell alignment, sai mu sake zaben tsakiya. To bugu da ƙari kuwa bata tsaya nan ba, za ka iya wato ba ita nan saman kala na musamman kamar da muka yi amfani wato ma'ana shading. Idan na zo ne nan na zaɓi wato sama nan wajen, to na iya zuwa na yi shading. Misali idan na zo ne nan, kaga duk launin da na zaɓa a nan shine inda kan ita teburin za ta zama. Idan kana sawa wato launi da ke da haske, za ka ga rubutun tana nan baka, wato kana saukowa duhu kuma za ka ga ta canza ma yanayin rubutun domin ta dawo baka yadda za a iya karantawa. To ga sunan dai a zaɓin launi ya rage taka. To misali a ce mun bari a nan muka zo haka,
to kaga abin da ya sawwaka kenan. To nan duk da haka dai bata tsaya nan ba, kar mu manta cewa za mu iya kuwa shafawa ita tsakiyar ma launi mun ga dama, kamar misali a ce nan muna so nan kuma ta zama ruwan ɗorawa, kaga za mu iya yi. To komai na hannunka. Sannan kuwa za ka iya zaɓen rubutun naka da ke ciki ka ƙara musu kauri, za ka iya ƙara girmansu, za ka iya canza musu launi ma idan kana bukata. Yanzu kamar nan muka zo muka ce muna so ta zama ruwan ɗorawa don za a iya ganin ta a cikin launi da ke baka, to kaga muna ganin abin da ke haifarwa. Sannan bugu da ƙari kuwa kana da yanci ka ƙara kaurin ita wannan bodan nan da muke gani zare-zaren nan, amma idan muka ga ya mana haka za mu iya barinta haka. To idan kuwa misali a ce na lullube ga baki ɗaya kowa da kowa a nan, idan na zo ne nan boda, yana da kyau na farko ka fara zuwa nan sai ka ce no boda tukuna, to za ka ganta haka kamar ba komai. To sai ka sake mamaye ko ina, sai ka ce kana son wato boda ko ta ina. To idan ka gangaro ƙasa sai ka ce nan boda and shading, domin muna so mu ƙara kaurin ita wannan su boda wannan layukan ciki, wato shingen ciki da waje. Idan muka zo nan za mu lura da cewar wato kaurin wato rabin point ne. To idan ka danna za ka ga lambobi iya son ranka, misali yanzu a ce mun ce point 2.25. to da zaran kuwa fa muke cewa okay, to kaga kaurin ya ƙaru. Wannan ruwan bulan da kake gani alaman zaɓi ne na musamman. Idan na fito haka, to za ka tarar da ciwon ya riga ya saki komai, kuma komai normal. To bugu da ƙari fa abin fa sai a hankali, za ka iya sake ƙara wayansu tebura in kana so. Idan kana son kai haka, wato za ka iya zuwa ka haɗu da wayannan. In ka zo in ka ga dama ma za ka iya zuwa inda aka ce teburi, sai ka sake danna teburi, to zai iya haifar ma da wani. Amma zan so a ce idan ka mamaye komai da komai, sai ka yi right clicking, sai ka ce draw table. To kana danna draw table ɗin nan za ka ga wata 'yar alƙalami ta fito, wato tana so yanzu a shirye take domin ta fara zana wasu sabbin kwalaye da kake so ka sa. To misali a ce a nan wajen idan muka zo haka muka ja, muna zuwa dab dungu muna sakiya, to mun samu ƙarin wata kwali kenan ta daban. Idan kuwa misali muna so mu sake ƙara wata nan, ma iya zuwa nan mu ja, idan muka zo daidai nan za ka iya ƙara ta kai ko da kamar tsaki haka ne, in ka sake to za ta sauko har ƙasa ta ci gaba da abin nan. To a yayin da kake ganin ita wannan alƙalamin, za ka iya danna shift. Idan ka danna shift a tarin wadannan nan na'uranka, wato shift wato na keyboard, kana danna ta a lokacin da dai kake ganin ita wannan alƙalamin kana danna, wato za ka ga wata abu ta fito kamar eraser, wato magogi kenan. To misali nan da nan idan ka zo ka danna, shi kenan kaga ya share wato sandan da ya raba tsakanin wannan kwalin da wannan kwalin. To bugu da ƙari a yayin da wannan ta zo maka, za ka iya dannawa. In ba haka ba, to ita wannan magogin ba za ta bar jaɓan na'uranka ba, an riƙa yawo kenan. Sannan kuma nan ma ba a bari haka ba, kana da yanci da zaran ka ɗan matso dungu za ka tarar da wata kifiya da ta yi kamar kwanciyar magirbi. Yanzu kamar misali haka ka ganta, to da zaran na zo na zaɓi wannan kwalin da wannan kwalin, to na iya yin akwai abin da ake kira maja. Idan na zaɓe su sai na yi right clicking, to za ka ga an ce match cell, wato ina dannawa, to ya haɗa wannan layin da wannan layin sun zama abu guda. To ina ne kuwa na manta, akwai abubuwa da dama, kana da yancin da za ka yi abin nan. Amma kuwa kafin mu rufe zan so in nuna mana wani abu. A nan ɓangaren ka san mun yi magana yadda za a iya cire wannan jajayen rubutun, sannan kuma mun yi magana yadda za a yi sa shading wa ita kwalin. Bugu da ƙari, ko da rubutu tana cikin nan, ita ma za ka iya zuwa nan ka mata shading, wannan ba matsala ba ce. Sannan kuma kusan dai ko da listing ne ma,
wani sa'in ma za ka iya sa wani hoto a tsakiyar nan. Bari mu je mu a gurguje kamar yadda wannan take nan a nan wajen na iya cewa ta da tsakiya. To idan kuwa na zo insert na iya zuwa picture sai in nemi a hoton da nake so in saka. Bari in nemi wannan apple din sai in saka. To abin da zai faru shine zai buɗa wayannan kwalayen, amma kana da yanci ka ɗan kama nan wajen ka rage girman don ya tsuke daidai yadda kake so. To kamar yadda muke iya gani da zaran kana rage girman da zaran yana zama yadda ya kamata. To ita dai teburi dai ba abin da bara a iya yi da ita ba, sai dai a ita akwai abin da ake kira design. Wato su a kamfanin nan ta Microsoft sun riga sun yi wayansu design wanda za ka iya zaɓa. Misali idan muka zo sashin ita wannan teburin muka zo design, to za mu tarar da akwai wasu ado-ado da yawa a nan wanda idan wanda kai kaga bai maka ba za ka iya canja zaɓi. Sannan kuma sun zuba su da yawa a nan wanda idan kuwa ka zo nan za ka same su da dama sai wanda ka zaɓa. To ka gani, to amma idan kuwa ba ma so za mu kawai control za mu koma iya kirata mu. Sai dai bari in sake gangarowa ƙasa nan domin in nuna maka wani abu. Yanzu idan kuwa na zo nan akwai wa'yansu abubuwan da suka sarrafa a ita teburin wanda kawai kamar mu ce je kana yi ka kenan kawai, ko kuma in ce abin da kawai bari dai in fara abin nan na san zaka da ya dan bace min ne. Amma idan ka zo ka a tebur, ka zo ƙarshen tebur, to idan ka gangaro akwai abin da ake kira quick tables. To zaka iya ganin kalandu na kwanan wata, zaka iya gangarowa ƙasa, zaka gansu ba wuya. Akwai wani tsari da kaga ya maka kyau a wayannan. Misali ko in nace wannan nake so, to shikenan, to kawai sai dai in zo ne nan in caccanza in ce enrollment in local college. To kaga na iya lullubewa sai in ce a ni ba haka nake so ba. Ba wuya kasuwan Kano. To na sa kasuwan Kano. To duka abubuwan da suke nan duka iya canzawa da rubutu da lambobi, kai dai zaɓi ya rage naka. To saboda haka ina fatan ɗaliba kun ji daɗin wannan koyarwar. Saboda haka kada a shagala, a kasance tare da mu a malamingida.com. Idan kana kallon wannan bidiyon ko a YouTube ne ko ba a YouTube ba, ka je ka a malamingida.com inda za ka iya samun wa'yansu a koyarwar da muke ta musamman, kuma idan muka sa sabbin darussa za ka iya ganin su. Saboda haka mu kasance a darasi na gaba. Na gode.